girma, annabi ne mahaifinki, Imam Ali miji gunki, Ahlul Baiti ƴaƴanki, wa Allah yayi wa hakan, lallai babu tamkarki, sai dai ke gadai Zara, a lafiya diyar mulki, Fatima kin kure girma. Na rantse da Allah na babu kamar Batulata, mai matsayin da babu ya shi, ya Zara ugata ta, don kaji murmushin nata ma ta wuce dukkanin bauta, ko ma dai ta wace ce murmushin ki ya fita, Fatima kin kure girma. Annabi ne mahaifinki, Imam Ali miji gunki, Ahlul Baiti ƴaƴanki, Fatima dan mahaifinmu, duk ne ku dai gane, kar da wani ya ruɗe ka, furcin mai gidana ne, Fatima minni ya faɗa, in ji Rasulu gunga ne, dan haka duk wani girma, Fatima Zara ta danne, Fatima kin kure girma.